Tarihin Jamhuriyar Musulunci ta Iran ya cika da darussa ga masu tunani. Tun bayan juyin juhalin Musulunci na 1979, ƙasar ta fuskanci jerin hare-hare da makirce-makirce daga ciki da waje, amma duk da haka ba a taɓa karya ƙashin bayanta ba. A farkon shekarun juya halin, ƙungiyar MKO ta ƙaddamar da hare-haren ta'addanci da suka girgiza Iran. A 1941, an kashe shugaban ƙasa Muhammad Ali Raja'i da Firayim Minista Muhammad Jawad Bahadur a wani harin bam. Haka kuma an kashe babban alƙalin ƙasar Ayatollah Muhammad Bahish da wasu manyan jami'ai sama da 70 a hedkwatar jam'iyyar Islamic Republican Party. Waɗannan ba ƙananan mutane ba ne, su ne ginshiƙai na sabon tsarin da aka kafa. Baya ga MKO, akwai ragowar masu goyon bayan sha da aka hambarar, da wasu ƙungiyoyi da suka riƙa yunƙurin dawo da tsohon tsari ta hanyar tada fitina, kisa da hargitsi. Haka kuma hare-haren leƙen asiri daga ƙasashen waje inda suka shafi masana kimiyya, jami'an tsaro da shugabannin soja a tsawon shekaru. Duk da haka, me ya faru? Shin Iran ta rushe? A'a. Dalili kuwa shine tsarin Iran ba ya ginu bane akan mutum ɗaya ko wasu kaɗan na mutane. Duk wani mutum da ya shahara ko ya zama abin ƙauna a zukatan al'umma, tsarin ne ya haife shi, ya raya shi, ya kuma ba shi damar fitowa. Ba shi ne ya halicci tsarin ba. A don haka, ko da an rasa mutum, tsarin yana da ikon samar da wasu, ya ma samar da wasu. Wannan shine abin da maƙiya ba sa so a fahimta. Kashe shugabanni ba yana nufin kashe tafarki ba ne. A zahiri ma, jajircewar Iran da ƙin miƙa wuya ga ƙasashen da manya da ƙanana ke jin tsoronsu shine ya gina mata wannan kwarjini a duniya. Masu neman 'yanci a ko'ina suna kallon Iran da girmamawa ne, ba don ƙarfin makami kawai ba, sai don tsayuwar daka da ta nuna tsawon lokaci. Da a ce Iran ta zaɓi hanyar sassauci irin ta wasu shugabannin Larabawa, miƙa wuya ga matsin lambar ƙasashen yamma domin samun zaman lafiya na wucin gadi, da bata samu wannan daraja da soyayya a zukatan masu gwagwarmaya ba. Tarihi ya nuna cewa darajar ƙasa ba ta fitowa daga yarda da zalunci, sai dai daga ƙin amincewa da shi. A saboda haka, ya kamata a faɗa tunani. Jamhuriyar Musulunci tafiya ce mai tsawo, ba ta tsaya ga tsayuwar wasu mutane ba. Za a iya kashe waɗanda jama'a ke ƙauna, za a iya girgiza al'amura a wasu lokuta, amma ba za a iya kashe aƙida ko tsarin da ya ginu akan imani da juriya ba. A ƙarshe, lokacin da maƙiya ke ganin cewa kashe shugabanni shine nasara, a nan ne suke kuskure. Domin nasara ta gaskiya tana zuwa ne a lokacin da dukkanin ƙoƙarin rusa tsari ya ci tura, kuma abin da aka yi zaton zai rushe sai ya ƙara ƙarfi. Jamhuriyar Musulunci ta Iran da yarda Allah za ta ci gaba da tsayawa har zuwa lokacin da nasara za ta tabbata.